Wai ku ina kuka tura mana yaran nan ne? Wallahi ba san jangul din da ya shiga ba, dai ma na duka na waiga amma san inda ya shiga ba. Amma ina ganin zai duku, mu dan jira. Allah mun ce kawo mana wiwin nan ga dai makari ya zo babu ita. Gaskiya ne in aka ci abincin kuma a zo a sha gwamnatin kuma cikin rarrakewa zai wallahi ba daraja. Ba wai gwara a fara yin ta. Inda fara yin ta gaskiya ne. Haka yake. Ai bara dai yin abincin nan wallahi. In ma me zai fare dai. Haka za yi. Kenan mu dai. Ya bros. Ya baby ta ga abincin nan tana so da Allah ka dan ba mu shi ko ka ba mu jaka a dan siyo mata mai kyau. Ba ma kai ka ci ba a siya mata. In ba za ka ba mu dan Allah ba kuma ka bada dan ita. Ka ji fa. Kai fa ka duba gane kai da kai nake da kai nake ka faɗo ke kuma. Daga sama na faɗo. Daga sama kike kin koma ƙasa ma. Allah gafara can ka maganka kai abu karfin in yi da ku da mai gidanku nake ka gane. A maganka ai ni ba zan da kai ba ne in bakka su. Ba za ku rege ne. Haka yi ne, ƙarya ne ka kira ni kurege. Allah. Kana ganin jemaji a wanka kana wani kurege, haka yi ne. Allah. Gaskiya ne, hadari gabas. Ni da smoky bo. Baby ya miki. Kan ga dan iskan da ya isa zo ya warta mi gaba.